gurin kowane musulmi kenan ya shiga aljanna. Gashi na ce maka kana shiga Tijjaniyya a ranar za a sa malakun su rubuta ka za ka shiga aljanna, ba maganar hisabi ba iqabi, ba kai kadai ba, matanka ko nawa ka aura, 4 misali a rike ka sake su, 4 ka saka, 4 ka saka misali, in dai matanka ne ka taba auren su duka za su ji aljanna. Iyayenka uwa uba, babanka da dangin shi, mahaifiyanka da danginta, kuma aljanna ba hisabi ba iqabi. Su wancan gidan surukanka su ma haddasu za su shiga aljanna ba hisabi ba iqabi. To kai ka karba kuma ko da su ba sa yi, in dai ba sa zagin shehu Tijjani rajalanu. Ka kusan ƙuriyar mutum in ji ladaci da ce na cewa nafsi nafsi, to kaga ce da kai da familinku kana cikin amana, kana cikin aminci. Ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu kanu yattaqun. Jagoran su shine shehu Tijjani rajalanu. Misali muka ce walataka ne, to kai ba magana walataka ba, aka ce falam yuda lil aqdabi rutubakum ma'an min ajal abil faid Tijjaniyya uddati. In kai gode ka misali ka zama waliyi ne, to shehu Tijjani ce radiyallahu fa billahi allazi la ilaha illa huwa law ra'at akabir al aqdabi mali ashabina labakaw wa yaquluna ya rabbana ma adaitana shay'an. Ba magana